Jama'a assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Ina ma kowa fatan alkhairi gaba ɗaya ɗaukacin al'ummar da suke cikin wannan channel nawa mai suna Ahmadi TV. Yau na zo muku da gagarumin wani sako ko in ce wani sanarwa na kan shirin sakin muku wannan sabon fim ɗin namu mai suna Lahab. Shi dai Lahab ya kunshi barkwanci, wasa da dariya da faɗakarwa. In Allah ya yarda za mu so mu sakin muku wannan series film ɗin kaɗan a cikin wannan channel ɗin namu mai suna Ahmadi TV. Kar ka bari a baka labari, kar ki bari a baki labari da wannan channel ɗin namu mai suna Ahmadi TV. A nan ne za a dinga ɗora muku wannan ƙayataccen shirin mai suna Lahab. In Allah ya yarda, insha Allahu. Ina farin ciki da ku masoya. Komai muna yi don ku ne, kuma don mu burge ku. Ina ma kowa fatan alkhairi. Ni ne naku Ahmad Umar Zaria. Za ku ji kaɗan daga cikin bakin 'yan uwa da abokanan arziki. Fancy zai ba ku labari kaɗan daga cikin ɗan yadda wannan abun ya. Assalamu alaikum masoyanmu na wannan gagarumin channel Ahmadi TV. Ni ma naku Fancy, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ku danna mana subscribe, muna sanar da ku cewa za mu saki wannan gagarumin fim namu mai suna Lahab. Ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode daga garin America. Godiya muke daga naku Fancy, yalo mutumina. Assalamu alaikum jama'a kudancin Najeriya da kuma arewacin ta gabaki daya. Ina muku fatan alheri. Ni ne naku DJ Sadiq. Ku kasance a cikin wato Ahmadi TV domin kallon kayataccen shirin shi da barkwanci domin nishaɗantar ku. Farin cikin ku shine namu. Ahmadi TV ga kaɗan daga cikin masoyan. Assalamu alaikum jama'a. Kasance da mu a cikin channel Ahmadi TV domin kallon shahararren fim mai suna Lahab. Kar ku bari a baku labari. Kar ku bari su baku labari, fim din nan ya kayo. Kalli shirinmu mai suna Lahab na nan zuwa. Ku kasance da mu a Ahmad TV channel. Ku kasance da mu, muna sauraron ku. Ku kalli shirinmu mai suna Lahab. Shirinmu mai suna Lahab. Ku kalli shirinmu mai suna Lahab. Ku kalli shirinmu mai suna Lahab, gagarumin shirinmu wanda za mu dinga ɗora muku shi a kan channel ɗin mai suna Ahmadi TV. Na gode jama'a.